A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Zan yi amfani da wannan dama na gode wa gwamnonin wannan a yanki namu na Arewa. Shakka babu abin da muke zaton ba haka muka gani ba, domin sun haɗa kai suna umarta ko in ce suna shawartar sanatoci da kuma sauran 'yan majalisu cewar kar su yadda da wannan ƙudirin da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yake so a amince mishi. Babu shakka wannan ƙudiri ne wanda zai iya kawowa matsala musamman mu ga yankinmu na Arewa, wanda a kullum shi shugaban ƙasa kamar yadda muka fahimci tsarin gwamnatin nasa shine abin da zai shi a karan kansa zai ji daɗinsa shi yake ba wa ƙarfi. Ya manta da cewar mu talakawa mu muka zaɓe shi, muka kaɗa mishi ƙuri'a domin muna zaton cewar zai yi abin da yake shi ne daidai gare mu idan muna so. Amma ba shakka babu shi abin da ya ɗauka cewa duk abin da yake so ya ga dama ya zartar, ba ruwansa da 'yan ƙasa suna so ko ba sa so, shi ne yake aiwatarwa. Sai yanzu ga shi gwamnoni da muke zargin cewar kamar bakinsu ɗaya a kan dukkanin abin da yake aiwatarwa, sai ga shi yanzu sun haɗu sun yi taro a kan kada 'yan majalisunsu su amince wa shi kansa mai girma shugaban ƙasa domin aiwatar da wannan ƙudirin na gyaran fasalin haraji. Saboda haka domin mu a zarginmu shine muna tunanin wani ɓangare ne kaɗai zai fi cin moriyar wannan tsarin banda sauran wurare kamar yadda muke tsammani. Saboda haka gaskiya kun yi ƙoƙari, duk da ku ɗin ma ba za mu bar ku haka ba, don kun yi haka ba yana nuna cewar kun wanke kanku ga baki ɗaya ba. Domin kowa ya riga ya sani, duniya ta sani cewar mu talakawa musamman yankin Arewa mu muka fi shan wahala. Amma ku ma ya kamata ku zauna ku yi tunani me ya kamata a yi domin rage wannan talaucin. Me ya kamata kowane gwamna ya yi a jiharsa domin 'yan jihar su ji daɗi, talakawa su ji daɗi. Amma ba za ku zo ku kuna jin daɗi daga ku sai iyalanku kaɗai, mu kuma talakawa kun bar mu yau abincin da za mu ci ma yana gagarinmu. Duk da kun yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren kuma mun yaba muku, amma fa ta wasu ɓangarorin kuma fa a karan kanku sai kun tsaya kun dage kun gyara. Muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Saƙona na ƙarshe shine duk ɗan majalisar da ya sake ya amince wannan, wallahi idan ka zo yankinka, in ka zo yankinka to ba za mu taɓa baka haɗin kai ba. Sannan ai nan gaba kana tunanin cewar za a zaɓe ka ka kuma komawa kujerarka. To shakka babu in dai ka amince wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kan wannan sabon tsarin nasa na haraji, to shakka babu ka ɗauki cewar kamar kujerarka ce ka wofantar da ita. Saboda haka muna ƙara sanar da ku kiyaye gaskiya, ku kiyaye idan har kuna so ku sake maimaitawa a kujerunku. Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu da dukkanin masifa. Allah wannan yanki namu na Arewa Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya Ubangiji duk waɗanda suke da hannu wajen cutar da wannan yankin namu na Arewa, Ubangiji Allah ka mana maganinsu. Allah ya Ubangiji ka san su, ka fi mu sanin su, Ubangiji Allah ka tsamo su, ka watsar da su idan ba masu gyaruwa ba ne. In kuma masu gyaruwa ne, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka sa su gane domin su dawo kan hanya domin tafiya daidai. Masha Allah. Na gode.